Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Zan iya fitowa fili haihuwar uwata kowa ya ganni, ji Nafisat Abdullahi. Fitacciyar jaruma Hausa ta Kani wato Nafisat Abdullahi ta yi magana mai ɗumi yayin da aka saki bidiyon Maryam Bud inda take cewa ita kanta idan ta ga dama za ta iya fitowa tsirara haihuwar uwarta. Yayin da ake da cece kuce aka fasa da zumunta ta Instagram da Twitter, Nafisat Abdullahi ta fito ta yi wannan martani mai zafi inda a wasu suka yaba mata wasu kuma suka yi Allah wadai. Ta ƙara da cewa duk abin da zai faru ya faru kuma dai me an yi an kuma gama, kuma wannan ba zai zamo na farko ba, haka kuma ba zai zamo na ƙarshe ba, don haka ya kamata mutane su rinka faɗin alkhairi ko kuma su yi shiru. Kowa dai ya san alaƙar da take tsakanin jaruman biyu, suna da kyakkyawan alaƙa da abota domin ba a taɓa jin su ba suna cacar baki ko kuma faɗa da juna. Fusatar jarumar ta samo asali ne yayin da ta karo da bidiyon Maryam Bud. To koma dai mai zafi maganin sa Allah, domin shi ke sakawa kuma shi ke yayiwa. Allah ya kiyaye mu daga sharrin masharrinta. Amin.